Yawa kamfanin Zin Multimedia System da ke Mabera kantin Sani Sokoto ke gabatar muku da waƙoƙi na bege daga Malam Muhammadu Bashiru Bala Mai Goro. Nambar waya ita ce 08068769897. Da fatar Allah ya kara mana kauna Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A sha saurare lafiya. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, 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 Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Da naka suna zan farawa, Ubangiji kai ke rayawa, kai kan nufe ni na kawo yanzu. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Mai sama mai ƙasa Allah gani, sarkin da ya gamji da taɓanni, na kira ka da ɗamin ƙwazo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Na yi salati wuri na manzo, almustafa da sarkin ƙwazo, mai baka ɗazu shi ƙaro yanzu. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Sahabihi alayen manzo, ɗiya da mataye na manzo, da su Sharifai ƴaƴan manzo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Na sake juye kafiyata, hadda launi na bambanta wurin yabogun ƴaƴan manzo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Sonka Muhammadu shi an raina, shi ne ya sa hannun zazzana yabon Sharifai ƴaƴan manzo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Wallahi ai musu babbar kyauta, aljanna su ne an manyanta ga duk samari ƴaƴan manzo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, Muso Sharifai ƴaƴan manzo. To ko Qur'ani ka karanta, ko hadisi ya maimaita, dole na sun ƴaƴan manzo. Yamma aiki zane haɗin su, farkon su haɗe ummul kulsum, Ruqayya Zainabu ƴaƴan manzo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Sai Ibrahim sai Abdullah, Kasimu kaji ɗiyan sallalla, zane faɗa muku matan manzo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo, Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Khadija, Asiya, Hafsa, Humaira, Ramlatu, Zainabu, Sada, Juwaira, Maimuna, Hindatu, matan manzo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Khadija, Asiya, Hafsa, Humaira, Ramlatu, Zainabu, Sada, Juwaira, Maimuna, Hindatu, matan manzo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo. su faɗan izka ne mata Muhammadu sarkin
shi a dokka kafirce karan ma Aisha matan manzo. Muso Sharifai ƴaƴan manzo. Sun ce Hadijatu ɗaya an mata wajen ma'aiki baban binta faɗi mako ɗaya a ƴan manzo. Sun ce sahabbai sun kafirce na yarda shi a kafirci ce don ba su so ga sahabin manzo. Amnan Muhammadu ba ta daidai wallahi sai da biyar sahibbai da sun sharifai 'ya'yan manzo. Faɗi magani ina gaida ki babbar ɗiya kike inda ma'aiki uwa sharifai 'ya'yan manzo. Na so Husaini da shi da Hassan dai na so ki faɗi maki a daidai kina kama da Muhammadu manzo. Ubangiji ka cikan gurinmu ka wanke dukkanin zunubinmu mu so sharifai 'ya'yan manzo. Allah ka ba mu halaliyanmu sannan ka yalwata arzukanmu saboda annabi sarkin kwazo. Ubangiji ka cikan gurinmu ka wanke dukkanin zunubinmu saboda annabi sarkin kwazo. Tashinmu Allah haramta wuta namanmu saboda annabi sarkin kwazo. Yau malkiyamati ran tashinmu Allah haramta wuta namanmu saboda annabi sarkin kwazo.